Jama'a masu kallon mu barkamu da dawowa, barkamu da ƙara kasancewa da ku a dai cikin shirin namu na cikin lafiya na wannan rana. Wanda yau a cikin shirin namu abinda zamu yi shine zamu yi wato chicken chops. Ma'ana kaza ce ake sarrafa ta kuma ana amfani da nonon kaza ne. Wanda bai san nonon kaza ba yau zai ga nonon kaza, zai ga yadda ake sarrafa shi a yi wannan chicken chops din. Wannan yana daga cikin abin da yake ƙara lafiya. Kuma abu ne wanda baya ɗaukar dogon lokaci, abu ne wanda baya buƙatar kayayyaki da yawa. Iya rosemary, sai haba'al, sai kuma ɗan gishiri da kuma ɗanɗano da ake sawa, sai garlic ma'ana wato tafarnuwa kenan, amma busasshiyar tafarnuwa ma'ana garin tafarnuwa. Idan aka bi mu a hankali za a ga yadda za mu haɗa, kuma kada a manta ruwan vinegar wato ma'ukal yana ɗaya daga cikin abin da yake kashe ƙwayoyin cututtuka, yake kuma taimakawa nama ya yi laushi, saboda kullum abin da muke ta magana yadda amarya ko uwar gida za ta samu tattalin arzikin ɗakin girkinta ya kasance ana samun daidaituwa. Za a samu daidaituwa ne yayin da kika san cokalin da zaki sa me zaki sa ya rage miki can gas, cin gawayi, cin icce, to daidai da dai sauransu. Kuma kullum muna ta faɗa wannan taurin naman yana faruwa yayin da kika kyale ɗaya daga cikin microorganisms ma'ana ƙwayoyin cututtukan nan waɗanda su weather da suke bukata a cikin carcasses ma'ana tsokan namar kenan, wannan temperature ɗin kin samar musu da ita, sinadarin da yake jikin kazar kin samar musu da ita. So kamar kai ne inda aka takura ka ba za ka zauna ba, dole in ka ji gu yayi zafi ko kuma lokacin sanyi ne sai sanyin yayi zama yayi yawa, dole ka nemi mafita, ka nemi wajen ɗumi. To su ma haka suke. So waɗannan preservatives ɗin da ake sawa musamman irin su wannan white vinegar da na yi magana, yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka in aka sa ya kashe ƙwayar cutar. Yana kashe ƙwayar cutar sai tsokar sai ta saki, tana saki wuta sai ta yi penetrating ma'ana wuta sai ta ratsa cikin jikin wannan kazar, sai kika kaza ta yi laushi, ɗanɗano ya bi, vinegar ya shiga, abu ya riga ya tashi. Saboda haka idan muka gama gyara wannan kaza za mu sa mata ɗanɗano a cikinta. Idan muka sa mata ɗanɗano a cikinta za mu sa mata mai ɗan gishiri kaɗan, sai kuma ragowar kayayyaki. Kada manta akwai rosemary, akwai haba'al cikin jerin sinadaran da za mu zuba a cikin wannan girki. A bi mu a ga yadda za mu haɗa.
Jama'a an ga yadda muka kammala wannan kaza, yanzu abin da ya rage ki sata a abin gashinki, illa na oven ko kuma wato na gargajiya, ma'ana irin wanda ake amfani da gawayi kenan ko. Idan gawayi ne karki manta a samu tazara mai tsayi tsakanin gawayinki da kuma wannan raga-raga da ake dora kazar a gasa. Idan kuma oven ne wannan baki da matsala, irin wannan na zamanin kenan za ki iya sawa, amma ki tabbatar wutar sama da ƙasa ce. Idan ya sama ne, idan ya yi minti 10 sai ki juya shi ɗaya side ɗin ma, ma'ana ɗaya ɓangaren shi ma ya minti 10, to shi kenan gashi ya riga yi. Wannan iya minti 20 ya wadatar ki kasa wannan kaza. Idan kin gama zuba waɗannan, abin da ya rage zan zo in barbaɗa ruwan vinegar sai kuma a sata a inda za ta yi gashi. Abin mu a ga yadda za mu haɗa wannan. To jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka gama wannan kaza, sai ki dan nemi almakashin ki ko yawwa. Almakashin ne yana da matukar amfani, sai ki yanka a baki. Kin ganta nan gaba daya a oven, duk inda kika samu minti 15 ya wadatar. Ina dan hardewa ne saboda kazar yau ba makota, dan na kulle kofa ta ma na sa kwado. Kun ganta dai ko? Yanzu ina ci ma, in ci da safe, in ci da rana, in ci da daddare. Kazan nan ci 4 zan mata. Yawwa. Ba masu kallon mu, ina so sai na gama yankawa sannan in gabatar muku da wannan kaza ku ganta. Ai da ka manta baka rufe kofar ta ciki ba. To fa. Duk ma masu kallon mu. Wai ga dauka kai ba kofar? Ina nan na yi linkimo. To. Na yi linkimo. To ai ka bismillah, ba ka ki linkimo ba ai. Ba na ki linkimo ba. To. Bismillahirrahmanirrahim. To ka dauke na gaban ka mana. A wai wanda zai fi gishirin zai fi ji sosai. To shikenan sa. To. Jama'a. Jama'a masu kallon mu, sai na gama cizon baka maki. To ba ni makin. Amma sai na dauka kai ga kowa imani ma. To ba ni maki na. Kai kan shi komai ya kamata in ga adalci a ciki. A adalcin to wani maki nawa zaka bani? Ba fa karawa za ka yi ba. Jama'a masu kallon mu, duka daga muka kashe shirin namu, a biyu sati na gaba a ga yadda za mu haɗa wata kazar. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa